ku gaishe da kyakkyawa, fuska son kowa, fuska a bar shawa, fuska mai natsuwa, mai kyau da walƙawa, kwadanki baya taɗewa, da ke ilahu yake afuwa har ma a rantsaiwa. Fuska mai girma, fuska mai alfarma, da shugaba ga al'umma, fuska a bar nema, fuska mai rahama, na gaida ke nema, fuska mai kima, fuska mai azama, fuska mai kalli, fuska mai walali, fuska mai asali, fuska ta can koli, fuska mai fili, lauya da alkali, duk an gani ikili, wa ta kai ki kyau ali, fuskar manzan Allah mai kau da don matsala, ganki bai wahala, fuskar manzan Allah, ayi a fuskar manzan Allah. Fuskar annabu ba irinki, kyakkyawa fuskar ma'aiki. Fuskar annabu ba irinki, kyakkyawa fuskar ma'aiki. Ya awwalin da bai da farko, sannan Allah bai da ƙarshe, ko a cikin aiki da zance Allah zan sa ko da yaushe. Allah ƙara min basira, kullum da zo zan yaba shi, in zama fili in zama fa'ili, do a cikin ka yabon ma'aiki. Fuskar annabu ba irinki, kyakkyawa fuskar ma'aiki. Ƙara salati ƙara tsira, kun zatin kamarar iyaka, sa'alihi ka za sahabbai, faɗi maji gogon faɗinka. Shehu Tijani da Shehu Inyas, Barhama tabbas ya riƙe ka. Inyas Shehu Inyas, gani gaban ka kamin da ɗauki. Ya ahalin darin nubuwa, maulana ya ɗan madami, sarkin sharifai sidi nura, izan sharafan ya imami, ka'idin bilkairi ya sharifi, hamisu wanda ya zan azimi, alfahari na ta kamata, ku ne jikokin ma'aiki. Fuskar annabu ba irinki, kyakkyawa fuskar ma'aiki. Salamu ala wajahul aliyya, da fuska wadda ba irinta. Salamu ala fuska a fuska, ɗaya Allah ya ɗayanta. Salamu ala fuska mukama, wadda ta ɗau haiba dukanta. Salamu ala fuska muɗanɗan, kowa ya ganki zai yaba ki. Yau dai fuska zan bayani, mai walalin haske da sheki, fuskar annabi mai kamala, wadda take isa kauni shauki. Ga kyau ga natsuwa da haske, ga ki cikin ayar sinalki, ga ki cikin ayar dabara, ga wanda jami tana faɗi. Fuskar annabu ba irinki, kyakkyawa fuskar ma'aiki. Dan abata dalla ta bayani, ashe fuskar ce silama. Shehu ya ce mudawwar waje ka gane ko in tuna ma, ga fuska mai haska zati, ko Jibrilu yana faɗi ma. Fuskar ce Jibril ya kalla, mala'iku ya zama sarki. Har ka kalli fuskar annabi za ka ji daɗi ya rufe ka. In fuskar na canza kala ka ji ka mutu wai koko da ranka. In ya juyo ya kalle ka ka ji sanyi na sauka a kanka. Sahabban annabi kun rabauta, kullum kuna ganin ma'aiki. Fuskar annabi ba irinki, kyakkyawa fuskar ma'aiki. Ga fuska mai yin tajalli, ta yi yaƙi ta gama da kanta, in
ta so ta yi maka haiba ba ka ganin komai sai ita in ko ta so sai ta razana ka din tsananin kyawun zubinta fuska mai sa a musulunta sai wannan fuskar ma'aiki. Fuskar nan da ta ratsa maka ran fatahul maka ya akai ne ga wasu sun mutu wasu su ne na tsaye sun koma a zaune ga fuska na canza launi tana ta ratsa idon mutane sahabi na tsaye zaye suma din kyawun fuskar ma'aiki. Fuskar annabi ba irin ki kyakkyawa fuskar ma'aiki. Sayyidina Umar da kansa kyawun fuskar ya zima shi ya zo za ya faɗa da manzo annabi ya zo gashi yana kallon fuskar ma'aiki sai musulunci ya riƙa shi ya ce a fito a bauta Allah a fili shi zai ba da ɗauki. Ga aikin fuskar da ta yi sanda ya sauka Madina rannan ga masu bege sun yi layi ga masu mandiri wurin nan ba kalli fuskar shugabana zai fara kirari sa'annan sai ce ni zan kai ka gidana ka zo ka sauka a yamaiki. Fuskar annabi ba irin ki kyakkyawa fuskar ma'aiki. Na so in faɗi wata kisa amma ba zan fassara ba ran da ya je fadar ilahu Allah na yi mai maraba ga Allah ga fuskar annabi lamari ne ba kankane ba wannan fuskar na da girma a duniya kan ba irin ki. Ita ba fuskar rabu ce ba ta wuce duk fuskar mutane ran da ma'aiki yayi aski waɗansu na wai ɗan adam ne lalle tabbas ɗan adam ne darajarsa ta wuce ta mutane ga fuska ta fita gaba ɗai kwaganta za ya saki baki. Fuskar annabi ba irin ki kyakkyawa fuskar ma'aiki. A tara dai kyawo tsayanan ga mamar ka tabo tsugunna ashe kyawo kankani ne a gaban fuskar ɗan amina fuskar ce tare ni kyawo ta goya shi ta bashi suna asalin kyawo ya fito ne cikin zirin fuskar ma'aiki. Ko Allah da ya kage fuskar kullum ita ya kason ya kalla in Allah ya kalli fuskar sannan sai ya hada da shela wata waƙiru wata aziruhu yi mata sanda ya zarce laila Allah na ji da wagga fuskar dole musu fuskar ma'aiki. Fuskar annabi ba irin ki kyakkyawa fuskar ma'aiki. Mai so ya kalli wagga fuskar to fa salati zai yawaita mai so ya kalli wagga fuskar istighfari zai yawaita mai so ya kalli wagga fuskar ya anshi wazifa ya rike ta Allah dan kai dan girman ka kara mini kaunar ma'aiki. Nan ne za na tsaya da baitin fuskar annabi ba irinta ta ɗaya ce na zo na fita ta biyu na nan zan rubuta ya Allah wannan kasidar karɓe ta sannan ka daga ta a duniya kowace ƙasa kai ta ga mai ƙaunar ma'aiki. Fuskar annabi ba irin ki kyakkyawa fuskar ma'aiki. Allah ƙara karama. Fuskar annabi ba irin ki kyakkyawa fuskar ma'aiki. Fuskar annabi ba irin ki kyakkyawa fuskar ma'aiki.